na keke ne da ya kone da kita ki tafiya ki dai ce na ke so na aura harira ki yaudara mai zato ba ni ke dai ce madubiya ta ki yaudare ni dan ni yau ke ce madubiya ta gashi kin bar ni. Mai so a zuciya soyayya ce. Salam abokina lafiya ko har yanzu dai kana tunanin yariyan nan ne ko kai dai na bari kawai. na gaya ma wannan sakon naka zai je gare ta bi izinin layi idan rabanka ce zaka same ta harira ko. Mai so a zuciya soyayya Wai ba ku gani mai so a zuciya soyayya ce. Mai so ka bude kunnuwanka yana da dan bayani